Sarki. Kai harkar sarautar nan. Sarki. Miciji akai taimako wallahi miciji. Ai na wallahi tallahi a gida. Miciji wallahi tallahi na gaba Da Allah. Ni ga sarkin da wannan dan bogi ne. Dan gangan ne. A ina ne? Yana gida ɗaki cikin gidan ɗaki. Sarki ne ya kuje. Bar shi ya je ya ciro shi ma sarki ake cewa da an ce sarki sai an sa. Okay, duk masu gawa ne. Shi ma sarki ne lafiya da zai iya ciro shi. Mu je. Miciji? Ina ne ɗan ɗace shi? No. Adam sai wani ɗaki maciji ne shi? Da yana cikin ɗaki na. Da fito kuma sai shiga cikin ɗakin. Kai na cikin ɗakin nan. Yawwa. Ko shi ma da wani kamar ɗaki ne. Yana ciki. Yana ciki. No. Ai ka ce kai sarkin dawa ne. Ta Allah ku taimaka min. Yana cewa sarkin dawa ne. Kasan shi magani yake kamar ya kai masa ko. Sarkin dawa ne. Sarkin dawa ne yake. Ka fito da shi. Ka bi? Wallahi. Yawwa. Oke, na ƙarya ne kenan. Wallahi na ƙarya ne. Na ƙarya ne? To ka fito da shi ma. Wallahi na ƙarya ne. Kaga idan ya fito da shi sai ku taho da halarci ni na yi sama. No.